Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, muna ci gaba da roƙo ga mahalaccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan rana ta 15 ga watan Disamba shekara ta 2023 rana ce wacce a iya cewa ta shiga cikin tarihi. Tarihi a demokaradiyance, tarihi a gwagwarmayance, sakamakon yanke hukuncin da kotun ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo ta yi a yau. Dalilin shigar da ƙara da lauyoyin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi suka shigar a ranar 21 ga watan Satumban da ya gabata. Kotu a cikin hukuncin da ta yanke ta ce lalle ne da gaske an zalunci shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ta hanyar hana shi ci gaba da gudanar da aikin shi na shugaban ƙasa shugaban jamhuriya. Haka zalika kotun ta ce ta yarda ta amince an ci zarafi da kuma hakkin shugaban ƙasa da iyalin shi ta hanyar hana musu 'yancin walwala ta hanyar kai kawo. Haka zalika kotun ta bayyana cewa a gaggauta mayar da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, a ba shi damar ya ci gaba da jagorancin ƙasa kamar yadda wa'adi ya lamunce masa. Kotun ta ce waɗannan sojoji da suka aikata wannan aika-aika suna da wa'adi na tsawon wata guda su bayar da bayani zuwa a gare ta. Abin lura a game da hukuncin ita wannan kotu ba a ɗaukaka ƙara. Wajibi ne ga ita ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo ta yi aiki da wannan umarni da kotun ta bada. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka a cikin wannan ƙungiya wajibinsu ne su yi aiki da wannan hukumci da kotun ta yanke. Wanda damun a wancan hukumci na ranar 7 ga watan Disamban da ya gabata da kotun ta ce ba ta ma amince da su a matsayin hukumomi ba, ya yi daidai da ra'ayi na ita ƙungiyar gamayar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo. Kenan wannan alama ce wadda take nuna cewa demokaradiyya ta yi galaba, kuma gwagwarmaya ta aihi ɗa da ido sakamakon jajircewa da al'ummar jamhuriyar Nijar ma'abuta demokaradiyya suka yi, duk da bumbunkari da lullubin tugulmas da ƙoƙarin mai da kwari baƙi da waɗannan sojoji da masu goya musu baya suka yi ta yi. Abin ya tabbata ƙarya ƙarya ce, kuma ƙarya take ƙarya za ta zama. Kasancewar babu laifin zamane, ba na tsaye, ba li, ba la, ana zamana haka kawai sarmadan safiyar 26 ga watan Yulin da ta gabata sai aka fara jin abu kamar jita-jita ana cewa an hana shugaban ƙasa samun damar ya je wajen aikinsa. Sannan a hankali kakin marece abu ya tabbata lalle garkuwa ne aka yi da shi. Kuma a cikin sanarwar da ƙungiyar gamayyar ƙasashen sai da yawo ta fitar a jiya ta yi bayani dalla-dalla, ta ce ita wanda ta sani a matsayin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya shine Muhammad Bazoum, duk da cewa ta yi la'akari an yi yunƙuri na juyin mulki wanda hakan yassa ƙungiyar sai da yawo ta ce an dakatar da jamhuriyar Nijar daga cikin wasu hukumomi daban-daban na ita wannan ƙungiya. Wannan ita ce hujja da babban dalili a dokance a kuma ƙungiyance da yabba sai da yawo damar ta amince da wakilan shugaban ƙasa shugaban jamhuriya a wajen taron da ta gudanar karo na 64 a ranar 10 ga watan Disamban da ta gabata a babban birnin tarayya Abuja. Sai da yawo ta kwaɗi da babban murya cewa babu inda ta taka wata doka. Haka zalika lauyoyin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsa
sun yi bayani dalla-dalla inda suka nuna cewa doka ce aka zartar tagaryarta, don haka sun gamsu da wannan hukumci da ita wannan kotu ta sai da yawo ta yanke. Kenan abin jira shi ne nan da wata guda a yi ƙoƙari a yi umarnin kotu a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, demokaradiyya ta komo. A cikin sanarwar da lauyoyin shugaban ƙasa da iyalinsa suka fitar sun nuna cewa wannan abin bai bada mamaki ba, ganin cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Transparency, Amnesty International, Human Rights Watch da dai sauransu sun kwaɗi da babban murya ta hanyar hiddo da sanarwowin cewa abin da aka yi jamhuriyar Nijar an saba ma doka da oda kuma an take haƙƙin ɗan adam. Shi kanshi babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da babban murya na cewa a gaggauta maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kenan wannan galaba da aka samu a wannan rana ta 15 ga watan Disamba na shekara 2023 galaba ce ta duniya baki ɗai, galaba ce wadda demokaradiyya ta samu, galaba ce wadda doka da oda ta samu. Ganin cewa jamhuriyar Nijar an sa ta cikin wani halin tagayyara na gaba kura baya sayaki. Duk da ikirarin da waɗannan sojoji suka yi na cewa suke rike da madafun iko, abin ya tabbata ba haka nan ne ba, ganin irin yadda lamurra suka taɓarɓare, suka dagule, suka taɓarɓarce, su kansu ba su san inda za su dafawa ba. Duk da ikirari da kururuwar da suka yi ta cewa a'a su sun ishi kansu, wuyansu ya isa yanka, har sun yi wata ƙungiya da ake ce ma uku duwatsun murku, wanda tun ba yau ba mun ce muku da ita da wato maya gurbin kwai wanda ba ya kyankyasuwa daɗai, wannan ƙungiya da ake kira da suna IS, wadda ta haɗa ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar, ƙarƙashin hadamniya ta sojojin da suke ikirarin cewa suke jagoranci a cikin waɗannan ƙasashe uku. IS lalle tana nan tana ɗaukar rai, ko kuma a iya ce ma ta zama margayiya, ganin irin abin da ya faru a shekarun jiya. Ƙasar Mali ta ware kanta tunda ta zo neman tabariki, tana kamun kafa da neman alhurma a wajen ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, sai da yawo ganin irin yadda ta turo manzo na musamman. Jakadan ƙasar Mali da ke ƙasar tarayyar Najeriya shi ya raki wannan manzo na musamman, aka yi tattaunawa da Aliyun Turai wanda yake shine babban kwamishina na ita ƙungiyar ta sai da yawo. Wace amsa ƙasashen Burkina Faso da jamhuriyar Nijar za su ba kansu? Kirarin da ake yi ma IS na cewa uku duwatsun murku, uku maganin ɗan gwalma, to ɗan gudan an kwaɓe shi. Jamhuriyar Mali shin a iya cewa ta yi bankwana da waɗannan ƙasashe na Burkina Faso da jamhuriyar Nijar? Shin wannan warewa da ƙasar Mali ta yi me yake nufi? Ganin Mali a matsayin 'yar gatar sai da yawo da manazarta al'amura suka fara kwaɗan da ya ƙarhinka, an ce mai dashi wasa duka mawada, kuma baya hana ka tashi da tsawonka. Inda gaske ne ana son jamhuriyar Nijar, ana son al'ummar Nijar, ana son makomarsu, ana son bunƙasuwar tattalin arzikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, in dai ba wata dala ke da kwai ƙarƙashin ƙadago ba, kamar yadda mutane suke cewa wannan yunkuri ko kuma garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da General Chani ke yi, tunda ba a cewa sojoji, sai a ce garkuwa da General Chani, babban dogarin kwa da shugaban ƙasa yake yi da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta tabbata umarni ne, komanda ne daga wani abu da ake ce ma anguli da kan shamuwa. Saboda bayanai iri-iri daga ƙasa suna tasowa, masu iya magana suka ce ƙarya ba ta sa amarya lalle, kuma kwatamci ba ya saba masa ragama, sai ga idan ki ga na baduku. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.